Misbah, Episode 65, Episode na 65. Bahija ta ce, sharaɗina shi ne za ku ba ni wurin zama cikin ƙauyenku, saboda ni baƙuwa ce, zuwa na garin nan kenan ba ni da kowa kuma ba ni da wurin zuwa, shigowa ta ƙauyen nan na ji ya kwanta min a rai. In za ku taimaka ku ba mu wurin zama ni da Baba Andi mu zama ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen nan. Mai gari ya kalle ta, in dai wannan ne ba matsala, sai dai amma ku ’yan ina ne, daga ina kuke, ban ga kun yi kama da ’yan ƙauye ba sai ’yan birni, mai zai sa ku zuwa zaman ƙauye? Bahija ta yi murmushi tare da faɗin, wannan sirrinmu ne, zan so ku bar mu da sirrinmu. Ba ta kai ga rufe baki ba kuwa suka ga matasan garin sun shigo da gudu sun kawo labari cewa ga Alhaji Umar ya zo tare da mutanensa. Ba su ɓata lokaci ba suka nufi inda yake a mota zaune a bakin titi, yayin da mutanensa sun fito suna tsaye. Ɗaya daga cikinsu ya ce, wani hukunci kuka yanke, za ku fita ta arziki ko ta tsiya? Bahija ce ta matso gaba tare da yi musu wani mugun kallo na rashin nuna tsoro. Ta ce, ba ko ɗaya, muna nan a gidajenmu daram. Sai ɗaya daga cikinsu ya kalli mai gari tare da faɗin, wannan shi ne hukuncin da kuka yanke? Ya girgiza kai, ƙwarai, wannan shi ne hukuncin da muka yanke. Lokacin mutumin da ke cikin baƙar jib ɗinsa ya fito, hannunsa riƙe da wani ƙaramin yaro, fuskarsa sanye da baƙin gilas tare da baƙar coat, parasol, gashin kansa kwance tamkan na Larabawa. Kana ganinsa ka san kuɗi da boko sun ratsa shi, hakanan ya bawa 40 baya. Sai kalli Bahija da kyau, sannan ya mai da kallonsa kan mai gari ya ce, wace ce wannan da za ta yanke muku hukuncin abin da za ku yi da rayuwarku za ta kai ku ta baro? Lokacin da kuka ga ana niƙe muku gidajenku da dukiyoyinku da na sani mara amfani za ta zo muku. Har yanzu fa kuna da dama da zan ba ku matsa jejin gaba ku gyara ku koma can, in gina kamfanina in ba ku aiki a kamfanin ina biyan ku. Ba mu amince ba, Bahija ta amsa, gidajenmu da bayan da ba zai iya saya mana abinci ba. Sai mata wani mugun kallo alaman maganarta ta masa zafi, ya kalli mai gari ya ce, idan wannan shi ne hukuncin da kuka yanke to ku kwana da shirin sanin gobe ƙauyenku zai zama fili, ko ku kwashe dukiyoyinku ko mu haɗa mu niƙe su duka, kuma ba ni da wata sauran dama da zan ba ku. Yana gama faɗi ya ja hannun yaron. Za su shiga motar, Bahija ta ɗaga murya tare da faɗin, mu haɗu a kotu. Cak ya tsaya, sannan ya juyo ya kalle ta kallon mamaki tare da faɗin kotu. Ya saki hannun yaron tare da matsowa dab da ita ya ce, kotu yarinya, kin san da wa kike ja? Ta kafa mishi manyan daradaran idonta ta ce, ko ma da waye ne ban damu ba, abin da na damu da shi kuma na sani shi ne kotu za ta ƙwatan mana haƙƙinmu duk matsayin mutum duk kuɗinsa kuwa. Kallonta kawai yake yana mamakinta ya kasa magana. Karo na farko kenan da ya samu wani ya kalle shi ido cikin ido ya masa magana, tun bayan mutuwar matarsa ita kaɗai ke iya fuskantarsa ta faɗa masa abin da ke ranta. Wannan ya tuna masa da marigayiyar matarsa da irin rayuwar da suka yi. Tuni ya ji mutuwar ta dawo sabuwa, ciwon rashin ta ya ji ya ƙuntata zuciyarsa, ya ji ya tsinci kansa a wani irin yanayi. Ba su ankara ba, sai kukan yaron suka ji. Nan da nan hankalinsu ya koma kan shi. Bahija ce ta nufi gunsa da sauri tare da ɗaga shi ta kalle shi yana hawaye. Yaro ne ɗan shekaru 4, sai ta share masa hawaye tana faɗin sori, menene sunanka? Kallonta yake kawai ba tare da ya amsa ba. Lokacin baban nasa yi saurin isowa tare da janyo shi. Ga mamakinsa, sai ga yaron ya koma ya manne wa Bahija. Mamaki ya kama shi. Tsawon shekaru 2 kenan bai taɓa yarda da kowa ba sai mahaifinsa. Tun bayan rasuwar mamansa yana tare da kakarsa da sauran ’yan uwa, amma bai taɓa yarda ya je gurin kowa ba, sai dai ko yana bacci. A nan ma yana tashi zai fara kuka sai an kai shi wurin babansa.
wannan yasa duk inda zai je yake tafiya da shi. Buɗe baki yana kallon su. Bahijja ta ɗan jawo shi jikinta tare da sa hannunta tana shafar gefen kansa, tuni ya soma lumshe ido ya kwanta jikinta. Bahijja ta maimaita tambayar ta me sunanka? Abba, ya faɗa cikin harɗewa harshe. Ta ce, Abba, Abba ko? Abba zai je gun baba su je gida ko? Nan ta ɗaga shi ta nufi gun baban shi ta miƙa shi wurin uban da ya buɗe baki yana masa kallon mamaki. Tun bayan hatsarin da suka yi mamarsa ta rasu bai taɓa magana ba ko sau ɗaya sai a yau. Sa hannu ya karɓe shi yana kallon Bahijja tamkar wata sabuwar halitta. Ta kalle shi ta ce, ka kula da shi, yana buƙatar addu'a da taimako, ba shi da lafiya, yana buƙatar kulawa, in yana samun kulawa zai ji sauƙi. Kallon mamaki ya dinga yi mata, anya wannan ba aljana ba ce, ya aka yi kika san matsalar ɗana? Ta san tambayar da yake yi a zuciyarsa ta ce, kar ka yi mamaki, aiki na ne, na san irinsu, na sha fama da irinsu, manya da yara. Mu haɗu a kotu, za mu shiga garin Gombe da mai gari mu shigar da ƙara, za ka ji sammaci. Tana gama faɗi sai ta juya. Tuni ya manta da matsalar da ta kawo shi ya shiga tunanin lafiyar ɗansa, ya ga alamu na samun lafiyar ɗansa, Allah ya kawo masa dalili da sanadi, ya faɗa a ransa. Hata yi nisa ya bi ta ya ce, zan iya ƙyale ku da ƙauyen ba tare da mun shiga kotu ba, amma da sharaɗin za ki zama likitan ɗana har ya samu lafiya. Sai ta kalle shi da kyau, wa ya ce maka ni likita ce? Ake kika faɗa, abin da kika yi kuma ya tabbatar min da gaskiyar hakan. Tsawon shekara 2 fa bai yi magana ba sai yau, bai taɓa yadda da kowa ba sai ke. Ƙwarai, ka faɗi gaskiya, ta amsa masa. Zan yi tunani a kai na gani. Ta juya ta tafi. Ya jima yana kallonta kafin ya shiga mota, ya lura ɗan nasa na kallonta har ta ɓace. Shin meye sirrin da ya sa Muhammad yadda da ita? Ya tambayi kansa. Da wannan tunanin ya isa gida, hankalinsa ya karkata gare ta, zai iya yin komai don samun lafiyar ɗansa, wanda ba inda bai kai shi ba don samun lafiyarsa har ya haƙura, yau ya ga dama ta samu. To ita kuwa tun da Bahijja ta koma ciki ta shiga tunani, tabbas yaron nan yana buƙatar taimakonta, ba don mahaifinsa za ta yi ba sai don shi kuma don Allah, sannan don mutanen ƙauyen nan su samu sauƙi, ta samu damar ƙwata musu ‘yancinsu da haƙƙinsu cikin sauƙi. Hakanan ta ji yaron ya shiga ranta fiye da tunaninta. To tana cikin wannan tunani ta ji muryar Baba Andi tana mata magana cewa mai gari na kiranta. Bata ɓata lokaci ba ta miƙe ta je don amsa kiran mai gari. Nan ta iske shi da tarin jama'arsa, ganin yadda kowa ya jigum sai ta ji duk abin ya ba ta tausayi. Nan ta ji wata irin natsuwa ta zo mata domin Allah ya ba ta damar da za ta taimaka musu cikin sauƙi. Tana zuwa ta yi sallama aka ba ta guri ta zauna, kowa ya zubo mata ido, ita da mai gari ana jiran me zai ce da ita. Ne gyaran murya ya ce, ‘yata Bahijja me kika yanke a kan maganar da kuka yi da Alhaji Umaru? Ke muke sauraro, ko har yanzu kina kan bakanki na sai mun je kotu. Gyara zama ta yi ta ce, ranka ya daɗe magana zuwa kotu ta kau tun da har ya zo da wannan magana. Ina ganin za mu yi nasara sosai, sai dai ina son ku yadda da ni, ku bar komai a hannuna, zan yi duk abin da ya dace. Ina da wani tunani a kan haka, amma ina son zan gindaya masa wasu sharuɗa, idan ya amince zan yi masa abin da yake so. Amma matuƙar bai yi ba, ina ganin zuwa kotun zai fi mana komai sauƙi a yi ta a wuce gurin. Ni dai abin da kawai nake so a gurinku haɗin kanku da ƙwarin gwiwa. Idan kuka bani, insha Allahu babu matsala. Wani daga cikin jama'ar ya ce, mun ji mun kuma amince da ke, matuƙar za mu yi nasara a kan wannan bawan Allah, kowace irin gudunmuwa kike so daga gare mu za mu baki. Fatanmu dai kada a zo a samu matsala,
idan kuwa aka samu da ke za mu yi kuka. Murmushi ta yi ta ce, sha Allahu babu wata matsala da za a samu baba, ku zuba min ido, zan yi iyakar ƙoƙarina na ganin kun dawo cikin kwanciyar hankalinku da barin zulumi da kuke kwana kuke tashi da shi. Mai gari ya ce, babu komai, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Duka wurin suka amsa da amin. To, da wannan tattaunawar suka watse, kowa ya koma gurin da zai je. To, a ɗaya ɓangaren Faruk kai kuma ya shiga yi cikin ɗakinsa yana jinjina kalamomin Bahijja, domin jin komai yana dawo masa cikin kwanyarsa. A bayyane ya ce, wai wace ce wannan? Me ya haɗinta da wannan ƙauye? Sannan me take ji da shi da har take ikirarin za ta kai shi kotu? Ita ta san shi wane ne da har take masa barazanar kai shi ƙara? Nan take wata zuciyar ta gargaɗe shi, a'a Faruk, maganar jayayya da jin kai naka a yanzu dole ka janye su. Lafiyar ɗanka ita ce fa abu mahimmanci fiye da komai a rayuwarka. Don haka a bayyane ce, gaskiya ne, dole na aje komai na yi ƙoƙarin ganin lafiyar Muhammad, domin ita ce komai na, amma zan nuna wa yarinyar nan dole ta yi min abin da nake so. Idan ba haka ba zan rushe ƙauyen nasu da ƙarfi da yaji, ba zan ɗaga musu ƙafa ba ko saurara musu ba, amma duk da haka zan bi da ita yadda ta so da farko. Idan ta ƙi yarda, ni kuma sai na yi amfani da nawa matsayin da fawa. To, haka dai ya shiga zancen zuci ya ƙulla kuma ya warware.